أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركة مرسادو أن مسلاتي من البركة مسجد الممتاز كنا نغرغو ماري أغرين ميدوغري yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis 8 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 30 ga watan goma miladiya ta 2025 a cewar karatun mana littafin Suwal min Hayatis Sahaba na Dr. Abdurrahman Rafatul Basha muna kan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khalid ibn Walid Khalid dan Walid wanda muka ce yana daga cikin jaruman mayakan Annabi sallallahu alaihi wasallam asalin shi muka ce a farko ya fara yakan musulunci ne saboda yana cikin tawagar kafirai kuma babansa ya yi yaƙi da musulunci iya yaƙi da haka shi ma yana ganin dole ya aikin da mahaifinsa ya yi abu na biyu kuma muka ce dama ɗan gidan sarauta ne su suna da izza gidansu an san gidansu sosai sun shahara sunan gidansu ya shahara sunan baban shi alwali ya shahara da haka sai yake ganin idan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan zuwan da ya wannan addinin annabi ya shahara sunan gidansu da ake ji zai dan kwafe da haka da sunan gidansu ya dan kwafe wanda ya yaki addinin ya zama addinin ya mutu dan sunan gidansu kar ya mutu wannan yasa ya dinga wannan yaƙe-yaƙen a karan farko to zamu tashi inda mali yake cewa fi uhudin mun yi na amma zamu dauko saboda gaba ta zama daidai wa fi uhudin mali yace a yakin uhudu agar quraish liwa lahu liwa al maimana lokacin da aka zo yakin uhudu quraishawan garin makka sun ba wa Khalid dan Walid tutar sojojin hannun dama a matsayin shine komanda mun sha fadin cewa a da idan za a yi yaki da yake yaki ne ake na kirji da kirji gaba da gaba maza da maza ake yakin ba bullet da bullet bindiga da bindiga ba yanzu ka gani da mutum da mutum ma jirage ne suke yaki mutum ne yake yaki da mutum za ku zo ku haɗa jiki da jiki ne da takwabinka da takwabinsa da kibiyarka da kibiyarsa da kwarinsa da kwarinka haka za a yi yakin kana ganin sa yana ganin ka inda ki to sai zama idan aka tashi tafiya yaki ana shirye sojoji ne set hudu akwai sojojin almaimana wanda su suna gefen dama set ɗin hannun dama da kwamandansu akwai almaisara set ɗin hannun hagu su ma da kwamandansu akwai almuqaddama wadda su kuma a gaba suke an gane sojin kundin bala akwai sojojin baya su wannan reinforcement ne asali ba su shiga yakin sai idan yan gaba sun yi gaba da taimakon yan hagu da dama idan aka ga an cimma wayannan sai wayannan su janye su wayannan sai su hau gaba kafin na wayannan su yi shiri su zibba kibiyo cikin kurtunsu mai kwarinsa ya karye ya gyara takwabinka ya lankwashe ka tayar ko ka ɗauki wani haka da suke yaƙi to da za a zo uhudu in ba ku manta ba a badar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara akan qurayshawa ya kashe musu mutane manya-manya mutum 70 alwai ibn hadda mahaifinsa hadda su abin nan mugaita abin nan shayba ibn rabi'a utba ibn rabi'a da sauran jimajiman arna wadda wannan kisan ya tayar qurayshawa hankali kusan da koma garin makka babu wani dangi ko wani gida face sai ka samu suna kuka idan ka ce zaka zo ka wani jaje kai ma ta same ka imma an kashe babanka ko wani babbanka ko wani kawunka ko wani wanka kowane gida dai wannan kisan da aka yi a hudu a badar ya same su sai zama kawai juna suna junansu ta'aziyya ne suna junansu jaje da za a zo uhudu sai suka shiryo mummunan shiri na farko su rama abin da annabi ya musu a badar abu na biyu su tumbike addinin musuluncin gaba daya
su ga babu musulunci babu sunan musulunci. To sai suka shirya kumandoji masu ƙarfi wadda suke da dabarun yaƙi da ƙwarewa. Daga ciki sai suka ɗauki Khalid ɗan Walid suka sa shi a matsayin kwamandan set na sojoji da ke hannun dama. Fatawalla bi nafsihi alhajamata allati rajjahat kiffatal mushrikina alal muslimin. Khalid ɗan Walid da kanshi ya ɗauki hidimar atakin ɗin musulmai, wadda wannan harin da ya kai shine ma ya samar da rinjayen kafirai akan musulmai a yakin. Wadda shi Khalid bai iya tura sojojinsa kadai yana baya a matsayin shi na komanda yana coordinating yakin ba, sai ya jagoranci tawagarsa yana gaba da kanshi ya kai wa musulmai hari. Wannan harin ne ya tarwatsa musulmai. Da ya tarwatsa musulmai ya zama a karan farko an so a yi rinjaye akan musulmai saboda Khalid ya kai musu wani harin da ya gigita musulmai gaba daya. Wannan abin da gana shi an tarwatsa musulmai, Khalid bai kai wannan harin. Faqad karra bil khayli ala jayshil muslimin, ya kai hari da dawakansa akan sojojin musulmai, ya ɗebi dawakai masu ɗimbin yawa da sojoji kuma ya afkawa ɗaya. Dama mutum da yadda faɗa a farkon tarihinsa, asalin shi bai san wani abu mai sunan tsoro ba. Wani abu mai sunan tsoro ba shi bai san shi ba, kuma bai jin tsoron wani abu mai suna mutuwa, saboda a lokacin su ba addini suka raka idan ka mutu kai shahada ba, sai dai suna jin labarin iyayensu, kakanninsu, kakanninsu. Wani ma ya mutu shekara 100 da mutuwarsa, 200 da mutuwarsa, amma in aka zauna majalisin dandali a garin Makka, majalisin shan giya, majalisin dare, majalisin da ke cikin ɗakin Ka'aba, za a dinga ɗauko labarin juma-juman jaruman da ana ambatawa. To kowa sai yake so ya yi jarumta da in ya mutu a bada labarinsa. Kai wannan baya bata yi kyau ba akan addinin arranci. Wai ba haushe ya ce wai mai amfanin baɗin baka da rai, sai bata maka amfani ba yi. To wani labari ne? Amma a musulunci kaga kayi abin kirki a dinga ambatanka da shi alkhairi ne. Shi yasa annabi yake cewa waj'al li lisana sidqin fil akharin waj'alni min warathati jannati wa fil abi dawkana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun. Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah ka sanya kyakkyawan ambato na ya Allah a bakin yan baya. Duk lokacin da muka tarin annabi Ibrahim sai ka ji ana yaba shi abul anbiya, baban annabawa, yayi kaza. To wannan yaban da ya roki Allah in ya mutu ana shine yaban da yanzu yake bin sa din. Ka bar kyakkyawan abu ana yabanka alkhairi ne, amma ka bar mummunan abu ana ambatanka sharri ne ma rayuwarka. To shine yake cewa mali yake cewa ya kai hari da dawakansa akan sojin musulmai, faktallat sufufuhum. Wannan harin da ya kai sai rikita sahun musulman. Asali mun faɗi cewa da za a zo Hudu, annabi ya yi sahun sahabbai sahu. Harin da Khalid ya kawo kawai sai jirkita sahun. Wanda yake sahun farko ya koma sahu na 5, wani ya koma sahu na 10, ya tarwatsa su, kowa ya bar position ɗinsa. Waqtalata ba'dhum bi ba'dhin, sashin sahu sun cakuɗe da sashi. Wanda yanzu yake gaba ya dawo baya, na baya ya koma gaba, na hagu ya koma dama, na baya, saboda ya shigo ne da full force, sai zama kawai kowa ya rikice ma. Malik yake cewa hatta ma adu yafriquna baina shi'atihim wa aduwihim, har musulmai suka samu kansu a wani rudu ta yadda ba sa iya gane wannan nawa ne wannan ba nawa bane, sun rikice kawai. Kowa yanzu kokarin ya zai kare kanshi kawai takobi kake ta kaiwa, kana ta kai takobi kawai, kan musulmin ma kashewa kake, arnan ma kashewa kake, saboda ka shiga wani rudanin da yanzu baka ma san waye naka waye ba naka ba, saboda kar a kashe ka, saboda rikicewa ta kai rikicewa. Shi wannan aikin fasatara Abu Sufyan farahan, Abu Sufyan na ganin haka musulmai sai rikice, habba kan kashe Abu Sufyan sai yayi tsalle ya fara murna. Wa qala yace hada yawmun bi yawmi badr, yace wannan ranan biyan bashi ne a madadin ranan yakin badar. Badar an tarwatsa mu, an gigita mu, an firgita mu, mun rasa ina zamu shiga. Yau ba bashi, wal harbu sijal, dama yaki dan biyan bashi. Idan wata ran kai nasara, wata za a ci nasara a kanka. Yaki haka ya gada.
ka ci nasara akan mutum wata ne nasara akan ka, wata ne nasara akan shi, wata ne nasara akan ka. Da ma yaki haka ya gada. Da haka an ci nasara akan mu a Uhud a Badar, yau mun rama mun ci nasara. An tarwatsa mu a Badar, mun tarwatsa ku a Uhud. Kun giggita mu a Badar, mun giggita ku a Uhud. Wa fi yawmil khandaq, ma da yace a ranar yakin gwal kuma ranar da aka tone garin Makka, afwan, ranar da aka tone garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin mutanen garin Makka sun yi gamu da basu taba yi ba, sun kawo hari magarin Madina da nufin suna so ya zama musulunci ya zama labarin da, sai da dinga bada labarin cewa a da an taɓa yin wani addini wai shi fa musulunci wani bawan Allah ne Muhammad ya zo da shi, ai yana garin Makka aka kore shi kuma Madina, amma an ji an kashe su gaba daya, babu su babu labarin su. Sai dai a dinga bada labarin wannan shine shirin da suka yi, suka ɗebo mutane yan haya duk wannan tsibirin Larabawan, sai da kowace kabila ta bada gudunmawarta, kowace kabila ta bada gudunmawa, masu sojoji 1000 kaza, masu sojoji 1000 kaza. Da suka taho kawai ganin yawansu ma yasa suke ganin aminti kaza za su gama da annabi da sahabbansa. Amma Allah madaukin sarki sai ka mafita, manzo Allah hankalin shi tashi, sabai hankalin su ya tashi. Annabi na tambayin shawara, sai Salman al-Farisi ya ce ya ma'aikin Allah kwantar da hankalinka, mu a ƙasar mu ta Iran idan irin wannan yakin da yafi karfin mu ya zo mana ba za mu iya yi da karfin mu ba, dabara muke sai mu tone garin mu gaba daya da rami. Ai da ka bari a kashe wani halin tone gari yayi, sai mu tone garin, ramin zamu yi shi da fadin da idan mutum ya tsalle bai sai tsallaka ba, zamu yi shi da zurfin da idan mutum ya fada bai sai fito ba. Kuma idan soji suka kusa zuwa sai mu zuba gumaguman duwa abin nan itace a ciki mu cinna musu wuta, cin ya zama garwashi. Lokacin da wuta ke ci ba mai tsallakawa, kuma za mu zubo ƙasar ne ta cikin garin mu, ba za mu zuba ta wajen gari balantana abin ne. Annabi ya ce kuma haka za a yi. Garin Madina dama mun sha faɗa bayan ta duwatsu ne, gabanta ne kawai a buɗe, ba kai saka shi kawo ruwa ma ta baya ba dan bayan duwatsu ne. To shine manzo Allah ya sa aka tone gaban Madina, an gane, aka tone gaban Madina. To wannan yakin ne ma da yace a yakin Gwalalo, ikatasamal mushrikuna kataibahum, mushrikai sun raba sojojinsu, wa khassu kulla katibatin bi jama'atin minal muslimina tadahamuha inda sabahi. Kowace tawagar sojoji kuma an wakilta mata wata tawagan musulmai da ake so kawai su musu bazata kafin gari ya waye. Wannan set din mushrikan sai aka ce ku za ku tunkari tawagan musulmai suwa ne, ku set kaza ku za ku tunkari suwa ne, muna so asbahi na yi ku musu bazata. Kawai fa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na bacci, asuba sai dai kawai a ji an shigo gari. Fa idza nazala bi sa'atin fa sa'a sabahul munzirin, kawai gari yana wayewa ku dinga jin kawai rugugin makamai akan ku. Kan ka shirya ka dauki makami ka fahimci ta ina abin an gama da kai, abu daga bacci ka tashi. Wani ma za a yi yakin ma yana bacci wallahi bai san an yi, bai dai a zo a yanka shi. Wani ba wallahi za a yi yaki, wallahi har yakin ya zo ya ci shi a gidan shi wallahi bai farka ba. Muna kamar shekara 15 na taɓa ku labarin wani gobara da na gani. An yi gobara, wata yarinya tana kwance a tsakar gida tana bacci, aka yi gobara a gidansa, aka kamo motan kwana-kwana, aka kashe wutar, mutanen anguwa suka cika gidan, ruwa ya jika ta bata farka ba tana bacci. Sai ka ce ashabul kafi. Tana bacci har motan kwana-kwana ta zo, duk tana bacci a tsakar gida. Tana dan gefe haka, aka yi ta ɗebo ruwan kwatami ne, bokataye ne, ana ta watsawa, aka yi tayaniya, duk tana bacci ba da sanya aka yi ba. To irin wannan yanzu dan Allah idan yaki aka kawo, ba dai a zo aka shi ta ba? To kuma mutum mai nauyin bacci haka, to shine suka ce za mu yi wa musulmai bazata, kawai sai dai da asuba su ji mu akan su. Wa kana Khalid bin Walid, to shi kuma Khalid ya kasance huwal muwakkalu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an wakilta shi da ya kashe annabi ne kawai. La haula wala quwwata illa billah. Shi Khalid kwangila da aka ba shi ne kashe manzon Allah. An san kowa ba zai iya ba, amma shi zai iya. A lokacin saboda ya tsani annabi, ya tsani sahabban annabi, ya tsani addinin annabi, ya tsani musulunci, ya tsani musulmai kawai. Da haka sai ya zamanto
yadda aka ga tsanan an san zai iya aikatawa da aka ce to ka kashe annabi, yace kuma a bashi aikin zai iya. malike cewa wa kana yazfar Khalid kuma ya kasance wa kana Khalid yazfaru bi Khalidun bi Rasulillahi Karim. Khalid saura kiris ya samu daman kashe annabi, saura kiris wallahi. laula yaqazatu harasin nabi sallallahu alaihi wasallam wa qa'idihim Usayd bin Hudayr radiyallahu an, ba dan an yi sa'a Allah ya takaita akwai mai gadin manzon Allah ba, Usayd dan Hudayr shi kuma ya ankaro da abinda Khalid yake so yi, ya ankaro kawai sai ya tsaya ya bada tsaro, iya tsaro ma annabi. Yadda aka yi kokarin ai targetin kashe annabi sai ya zama Usayd ibn Hudayr idan shi a buɗe zai ba manzon Allah kariya. Duk kokarin da Khalid zai yi sai ya zama yana samun tirjiya daga Usayd dan Hudayr. In ya tinkaro Usayd sai ya matso, in ya pushing Usayd ya pushing. Haka suka dinga yi, ya maida Usayd baya kan annabi, Usayd ma ya tura shi baya kan arnayan uwan shi. Haka aka dinga wannan dai har Allah sarki ya sa bai samu daman kashe annabin ba. Wa fi sanatil Hudaybiyah, malai ce a shekarar da aka yakin Hudaybiyah, kharaja Rasul sallallahu wa salamu alaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ila Makka, ya fita zuwa garin Makka mu'tamiran da nufin zai yi umara fi nahwi 1500 min almuslimin. Annabi ya fita ne da tawagar sahabbai mutum 1500, ya fita za su tafi umra. La yahmiluna silahan ghayra suyufi fi agmadiha, manzo Allah bai dauki wani makamin yaki ba in banda takuba da matafi yake dauka, kuma su ma banda wukake da mutum ke dauka su ma suna cikin gidajensu. In ka zare wukar ne sai a ce fada kake nema, amma wukar na cikin gidan wukar ma. Annabi ba yaki ya fita yi ba. Fa awjasal mushrikuna khayfatan min dhalik, kai musulmai sai suka tsinkayi wannan zuwan manzon Allah fa zai iya yiwa wani abu faru. Sai suka tsinkayi kaman karfa zuwan annabin nan yaƙi ya barke a kwace musu gari. Wani dabu Khalid liqa'i Rasul, sai suka kwadaitar da Khalid cewa yawwa Khalid ga wata dama ta sake samuwa, tunda a Uhud baka samu daman kashe annabi ba, yanzu ga dama ta samu, ka kashe shi kawai, ya zo har garin mu. Fi mi'atai Faris suka hada Khalid da sojoji mutum 200, wastidrai amrihi kuma sannan suka ce ka dinga bibiyar me manzon Allah zai yi, daga kaga annabi na wasu moves da baka gane ba ka haushi da yaki kawai. Haka aka gaya Khalid, yace a bashi aikin zai iya. A arnan fa, a fa'ar nan wallahi alazim akwai wanda yana arnancin, ya san addinin arnancin ƙarya ne amma bai yadda yaki annabi, saboda yana da arnancinsa amma ya san addinin manzon Allah shine addinin gaskiya. Wallahi baya yadda ya yaki manzon Allah, duk yadda za a yi zai dinga yin baya yana jan kafa, saboda ya san duk yadda ka so ka tumbike abin da shine gaskiya wallahi ba za ka iya ba. Fadana Khalidun hatta nazar ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Khalid ya matso inda hanyar da manzon Allah ke tahowa, shi kuma yana matsuwa da garin Makka har sai da ya zama yana kallon annabi. Annabi ya taho, Khalid ya matso, ya zama Khalid yanzu yana ganin annabi da sahabbai. Thumma hana salatu zuhuri, ga Khalid a sama, dan ta sama suka zo su Khalid ta kan dutse suka biyo, annabi na ƙasa da sahabbai sun biyo hanyar ƙasa. Annabi bai tsinkayi su Khalid suna sama ba, shi kuma Khalid na kallon annabi a ƙasa. Sai lokacin sallan azhar ta yi, fa sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ashabi salatul khawf, manzo Allah sai sallar tsoro da shi da sahabbansa. Aka raba sahabbai gida biyu, wasu na sallah da annabi, wasu na gadin sahabbai. Haka aka raba akai sallah. Wa hamma Khalidun an yughira ala rasuli sallallahu alaihi. Khalid sai yake cewa yawa yanzu fa na samu dama, sallah za su yi, idabarin bari sai gaba ɗaya sun yi sujada kawai sai in afka musu. Shi a tunaninsa da yake ba musu bane, bai san ba duka za a yi sallar ba, ya dauka kowa da kowa ne za a yi sallar ai, bai san ba haka ake ba. Da ya ga an gama yin alwala
ana sahu kawai sai ya ce yau bare sun fara sallah ai suna da wani gaba da suke sa goshin su a ƙasa ba wanda yake kallon mu kawai sai su ji ruwan kibiyoyi ruwan kibiya kan ka tashi an gama da kai an yi wannan sahun kawai sai ga sahabbai sun rabu gida biyu wasu sun yi sau a bayan manzon Allah wasu kuma na gadi wannan nutsuwar da ya gani an yi kabbaran sallah na bayan annabi sun yi kabbara wasu kuma sun tsaya a nitsa suna gadin ƴan uwansu sun ba da jininsu da rayuwarsu dan ƴan uwansu da annabinsu fasaddatu sakinatul muslimin nutsuwar da ya ga musulmai sun yi suna bauta sai ya gane cewa wannan addinin gaskiya ba addinin wasa bane wannan nutsuwar ce kawai ta hana shi ya kai wa annabi hari ai akwai addinin da idan bauta za a yi in ka shiga wajen bautan zaka samu in an ma jera kujeru idan aka fara buga ganguna zaka samu wanda yake acid number zaka samu kuma acid number 57 ba sai ko karatun ya fito fili ya kusa fito oh to mana idan tafi yayi tafi zaka samu idan da ana kallon mai bayani zaka samu ba mai bayani baya an yi zufa har za a ce ma sai da wani bai gama tafin ba akwai tsuwa haka fa Allah yake wa to shi Khalid ya saba addinin bautan gumaka a zo ana ta hayaniya ana surutai wai da sunan an sa gunki a gaba ana ta kalamai ana ta surutai sai ya ga fa wannan an yi kabbara an daura hannu a kirji an nutsu an yi shiru kowa kan shi a ƙasa wannan abin ya sa Khalid ya shiga taitayinsa ya ce wa'annan mutanen bautar da suke bautar hankali ce bautan nan akwai nutsuwa a cikinta kuma shi Allahn da suke bauta din girmansa ya kai a masa haka ai mu mun san da Allah babba amma muke cewa muna bauta Allah kananu da suka yi wajen Allah ba mana abudu illa li yuqarribu ila Allah zulfa ai ba muna bauta kananan allolin bane face dan su sadar da mu ne zuwa ga Allah babba sai akwai Allah babba ai wannan sai ya katange har da kai manzon Allah hari wa rahabahu sala sallar kuma ta masa kwarjini sallah ta mar kwarjini wa naqwatul faris allati ta'abal ghayr sannan kuma yaga girman wa'annan masu gadin annabin da bas yadda a hainci annaba kashe shi ba yaga wasu set ga sanan sun kewaye masu sallah gaban annabi yaga akwai tsaro na musamman kuma yaga wa'annan kwarjinin wa'annan mutanen yace kai yanzu ai ko zan kai harin ma wa'annan ba za su bari ba wasara fi ru'ihi anna li muhammadin sirran Khalid a lokacin sai ɓoye a cikin ransa cewa fa gaskiya tsakani da Allah annabi Muhammad ɗinnan akwai wani suru da ke tare da shi wa annar rajula mamnu kuma duk yadda kai kashe wannan mutumin wallahi ba zai kasu ba baba salihu Khalid da kanshi yake sa a ran shi yace duk yadda mutum zai kashe wannan mutumin wallahi ba zai kasu ba mun yi gaba da shi Usaid dan Hudayr ya zo ya hana yanzu yana sallah ka ga tsaron da ke gaban shi tsaron da ke gefensa tsaron da ke bayansa bayan wannan ibadar da suke din nan wani nutsuwa take da shi na musamman ni ba na ciki amma nutsuwar su mata burge ni wa kanat hadi awwala atifatin adafatu nahwa al-islam wannan ne farkon abin da Khalid ya samu na abu na tausayi dangane da musulunci yace addinin nan ya kamata ya zama shine addinin gaskiya fa wannan addinin ya kamata ya zama addinin mutum yace dama fa ina yakin nan ba wai fa dan ban yadda addinin shine addinin gaskiya ba sai dai sunan gidanmu ake ji a garin Makka idan na bari annabi ya taso zai kashe sunan gidanmu za a wayi gari yanzu ba sunan gidanmu ake ji ba annabi ake ji kuma iyayenmu da kakanninmu sun bauta wa wa'annan gumakan dare ɗaya ko mu zo mu ci annabi bauta musu a kuma bautan wani to kenan iyayenmu sun mutu ba daidai ba kenan amma fa addinin shi addinin gaskiya ne ka san idan ubangiji ya so ya kaddara maka wani abu kana zaune sai Allah ya jefa maka abin a rai kawai kana zaman ka idan ubangiji ya so ka da wani abu kawai sai ka ji hai ilham Allah ya jefa maka abu a rai yana jefa maka kuma sai ka ji abin ya yi ta birranka kana kokarin ma ka cire shi sai ka ji ya ki fita a ran naka
akwai alkhairin da ubangiji ke son ka da wannan abin. Dukkan mu anan Allah ya mana. Akwai abin da baka tashi da shi da safe ba, kana tashi zaka ji Allah ya ji homa shi, kuma ya ga a ranar Allah ya kaddara maka yayi alkhairi ne. Thumma ja'atu risalatu min akhihi al-Walid alladhi aslama ba'da Badr. Khalid yana ta wannan tunanin da kawai sai ga wasiƙar wansa al-Walid ta zo masa. Al-Walid bin Walid kenan, wan Khalid ne. Dama shi ya musulunta a filin Badar. In ba kuma ta ba mun yi magana Al-Walid bin Walid ai. An je Badar aka kamo shi a matsayin fursunan yaƙi. Da aka kamo shi sai ƴan uwan shi suka yi ta tallan nawa za su bayar a bada shi a matsayin fansa. Da yake gidan su Khalid mun faɗa suna da kuɗi mai sunan kuɗi ba kuɗin da dori da kuɗi mai sunan kuɗi suna da shi. To sai suke tafo shirin ya za su karɓo ɗan gidansu a hannun manzon Allah da kuɗi. To shi kuma Walid zaman da ya a gaban annabi ya ga kyakkyawar mu'amalar sahabbai da kyakkyawar mu'amalar manzon Allah da tsarin musulunci da sallah da waye tun a hannun annabi sai musulunci shiga ransa. Amma ya ƙi musulunta saboda karya musulunta a ji ana zagin 'yan gidansu a garin Makka cewa dan uwanku abinda matsoraci ne ma suna kama shi ma ya miƙa wuya musulunta. Ka san kuma balarabe baya son kaskanci. Balarabe ba? No baya son kaskanci. Yana son izza, haka Allah ya yi shi. Yana son izza. Ka kula in ka kalle bidiyon gidan sarautar su mana. Ka taba ganin gidan sarauta da ake sarauta irin na Saudi Arabia? Ka ga sarautar su mana. Izza, Suriya buwaya kawai. Izza kawai. To haka suka tashi. To ya ki musulunta a wajen har sai da aka biya kuɗi aka fanso shi. Ran da ya dawo gida sai ya furta kalmar shahada. ƴan uwan shi suka mara suka ce inda ka san wannan abin ya shiga ranka da ka musulunta a can mana bayan mun karɓo ka bayi. Yace abin da yasa na ki musulunta a wajen su riba biyu nayi. Tun ina wajen su addinin ya shiga yana na karɓa addinin. Su ma ba su sani ba. Amma na bari ku biya kuɗin ne dan addinin ya samu kuɗin shiga. Idan da na musulunta ai wanda kuɗin ba za a biya ba, za ku yafe ni da ai. Abu na biyu kuma na ki musulunta a wajen ne dan kar a koma gefe ana cewa na tsorata. Ai an san ni ba matsoraci bane. Da haka shi yasa na bari. Babban bukata na da shi ne addinin ya samu kuɗi a hannunku kuma na musulunta. Da haka zan ƙara kuma ga 2-0. Al-Walid bin Walid ba wan to sai ya rubuta wasiƙa ma Khalid bin Walid cewa ya hamilahu fi kalaman min rasulil karim. Ya rubuta wasiƙa ya rubuta abin da annabi faɗa a kansa. Fa kana sababan fi an yukhrijahu Allah min az-zulumat ila an-nur. Wannan wasiƙa ta zamanto sababin fitan Khalid dan Walid daga duhun kafirci zuwa hasken musulunci. Wallatruk li Khalid nafsihi an yaqussa alaina qissata islamihi. Malaka babbar Khalid dan Walid fage ya ba mu kissar musuluntarsa da kansa. Ba wani ba ma shi ya ba mu labari. Waka bakin me shi? To amma malamai sun ce wannan din kuskure ne. Sai dai mu ce karatu a bakin me shi ya fi daɗi. Misali, bari mu ba mu misali da za ka gane karatu a bakin me shi ya fi daɗi. Yanzu idan na sa earpiece a kunnina ina jin su dai ko shurain. Idan zan bi shi, ai za ka ji karatun ka san bi ake. Innal ladina amanu. Ai ba haka shi ne yake karatu ba yi. Yanzu kaga karatun da nake ji yafi wanda ake ji a baki na dadi. An gani? Malace lamma arada Allahu bi min alkhairi ma arada. Khalid yake cewa lokacin da ubangiji ya so ni da alkhairin abin da Allah ya so da shi, qadhafa fi qalbi hubbal islam. Khalid yace ka ubangiji sai jefa min san musulunci a raina. Wa hadarani rushdi kuma shiriya ta zo min. Wa qultu nace shahidtu hadhihi almawadin kullaha ala Muhammadin. Khalid da kanshi yake cewa yaƙe-yaƙen nan duka na halacce su da zimmar in gana cutar da Annabi Muhammad. Wa kuntu kullaman saraftu min mawdinin ajidni ala ghairi shay. Yace kuma duk lokacin da naje yaƙi da Annabi, an yi Badar da ni, an yi Uhud da ni, an yi Ahzab da ni, na tare su a Makka, an yaƙi kaza da ni. Yace duk lokacin da na gama yaƙan manzon Allah, wallahi sai daga bana cin riba. Tunda muka dauko magana Khalid, kaji an ce ya attempting Annabi yayi nasara? To yace di yakin nake zuwa bana cin riba ma. Zan yi attempting din cutar da manzon Allah amma Allah yana bashi kariya. Wa ajidu kuma sai in ga anna Muhammadan sayazharu.
a raina na je yaƙi rufin don kwafa addininsa, amma Allah sai ya nuna mun fa cewa fa annabin nan sai ya shahara, addini sai ya yi nasara, sai ya yi rinjaye, a yaƙin nake gane haka. Thumma ardafa yaqul, Khalid sai ya ci gaba yana mai cewa wa bainama ana kadhalika kataba ilayya akhi kitaban, ina cikin wannan kai kawon a zuciyata dan uwana wana sai rubuto min wasiƙa, fa idza fihi, abin da yake cikin wasiƙa shine bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Amma ba'adu, bayan haka, fa inni lam ara a'jaban min dhahabi ra'ayika anil islam. Yace Khalid, ban taba ganin abin da ya bani mamaki a rayuwata irin yadda hankalinka yake musulunci ba. Ai a cikin mutane akwai wanda hankalin sanye abu za a ci kai wani gaskiya muna tunanin hankalinka ya wuce yin haka, ko akwai wanda kuma idan yayi za na gani hankalinsa da yin haka din daidai ne, yana wannan mustawar, haka ne. Misali, idan yanzu wannan yaron za a je na dura ashar manya saboda wani ya bata masa rai, in yanzu ka ga abin da yaron ya masa yake dura masa ashar, in ka ga yaron bai kyauta mashi zaka ce ƙara mishi sama da haka, ba haka bane? Amma sai baba Sari ya ga yana dura wannan ashar din, yaron ya masa irin abin da ya wannan yaron, ai za na ga baba Sari ya wuce irin wannan zagin. Kun gane karatun nan? Yawwa. Dan uwan sai yake cewa kwakwalwarka na san ta wuce matakin da kake kai a yanzu. Kana da hankali, kana da hangen nesa, ka san me ya dace, amma ka ki karɓa addinin musulunci. Wa aqluka, kuma hankalinka fa Khalid, hankalinka ne. Kenan na san hankalinka kuma kai ma ka san irin hankalin da Allah ya baka. Akwai abin da ai bai kamata a ci ba shi kake yi ba. Wa mithlul islami la yajhalu ahad, kuma addinin musulunci wani ade da ba wanda ise ce bai san cewa shine addinin daidai ba, ƙarya yake yi. Shi yasa kullun naka yi rantsuwan cewa wallahi ko kafara ba na yi. Mu dai a musulunci wallahi ba ma shakkan wani abu wai addinin muna kokonto, ko akwai? Amma ba wani addini da mutum ya isa yayi ba musulunci ba ya ce 100% baya kokonto, wallahi billahi tallahi ƙarya yake yi. Dan fitratallahi lati fatara an-nas alaiha din ba waccan bace, la ta da khalqillah, sai Allah ya ce zalika dinul qayyim, Allah ya ce addini shine addinin gaskiya tsayayyi. Wa mithlul islami la yajhalu ahad, wa qad sa'alani rasulullahi anka, Walid sai yake cewa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ni kai, yace wai Walid na ya labarin Khalid ne, fa qala annabi sai ya ce aina Khalid, ina Khalid, fa qultu ya'ti Allahu bihi, wansa yace ya ma'aikin Allah in Allah da shi ma Allah zai kawo mana shi cikin mu. Fa qala annabi sai yace ma mithlu Khalidin yajhalu al-islam, annabi sai yace ba irin Khalid ne ya kamata a ce bai gane gaskiyar addinin musulunci ba irin Khalid bane. Yana da hankali, yana da hangen nesa, ya san daidai ya san ba daidai ba, ya samu garanti. Walau kana ja'ala nikayatahu ma'al muslimin, manzala yace da a ce Khalid zai sanya yaƙe-yaƙensa ya zama tare da musulmai yake yi, alal mushrikin ya zama mushrikai yake yaƙa, la kana khairan lahu, da yafi masa alkhairi. wala qaddamnahu ala ghairihi, manzala yace mu kuma saboda jarumtarsa da mun ma gabatar da shi a babun komandanci akan wani ba shi ba, da mun sauke komandojin mu mun sa shi ne shugaban komandoji, bai fa shugaban musuluncin ba, ake masa wannan bi ishara. Fastadrik ya akhi ma fataka min, wali sai yace ya dan wana ka riski abin da ya kwace maka daga manzon Allah, yaƙi-yaƙin da kai a arnanci kamata yi ka dawo da su kai su a cikin musulunci, wacce bare da kai ka gyara ta yanzu, faqad fatatka mawadidu salihat, yace wajajen yaƙi nagartatu duk sun kwace maka. Ai ya kamata Badar kana cikin musulunci ne, Uhud kana cikin musulunci ne, Ahzab kana cikin musulunci ne, amma wayannan kurakuran da kai ka yaƙi musulmai in ka shigo zaka gyara su wajajen yaƙan arna. Thumma atba Khalid yaqul, Khalid ya ci gaba da cewa falamma ja'ani kitabuhu, lokacin da littafin wana ya zo min, nashattu lil khuruj ila al-madina, kawai atake sai naji kawai na himmatu da ba magana sai gobe sai an jima, yanzu zan tafi Madina kawai. Yana Makka fa aka kushe wasikar, ba magana sai gobe, ka san a bari ya wuce shi ke kawai da rabon wani, yanzu kawai zan fita tafi.
wasarratni maqalatu rasulillah, kuma magana da aka ce annabi ya faɗa a kaina sai ta bani sha'awa, naji ta burge ni. Bani addinin amma yana min irin wannan albishir din, yana irin wannan alƙawarin zai bani komandoji, kuma yana yaban hankali na, yana cewa ba irin masu hankali bane suke zama a addinin kafirci, kuma wallahi haka ne. Ya je na ta gaba da annabi. Wa ra'aytu fil manami ka anni fi biladin dayyiqa jadaba, yace kuma wata rana yayi mafarki sai ya ganshi a cikin wani gari, garin a takure yake, kuma garin tsandauri ne. Makka mana. Fa kharajtu ila baladin akhdar wasi', yace sai na fita zuwa ga wani gari kore shar mai yalwa, ya bar garin kafirci ya kuma garin musulunci. Allah ya nuna mishi mafarki. Fa qultu, sai na ce inna hadhihi ru'ya haqq, nace wallahi wannan mafarkin da nayi gaskiya ne, Allah ne ya nuna mu, ba shirman mafarki bane, gaskiya ne, Allah ya nuna mu. Falamma azamtu ala al-khuruj ila rasulillahi fa qultu, yace lokacin da nayi niyya zan tafi wajen manzon Allah, sai nace man usahibu ma'i ila muhammadin, waye ya kamata in nema ne ya raka ni mu tafi Madina. Ka ji mazaji, idan za a yi hijira buya ake a tafi da daddare, shi neman ɗan rakiya yake. Ya zama irin Umar bin Khattab, shi war ce lama yayi. Falaqitu Safwan bin Umayya, sai a yadda Safwan ibn Umayya. Fa qultu, sai nace masa ama tara ya aba wahabin ma nahnu fihi, yace ya kai baban Wahab, baka ga halin da muke ciki bane? Laqad zahara Muhammadun al-arabi wal ajam, annabi sallallahu alaihi wasallam fa yayi rinjaye akan larabawa da kuma ajamawa. Addinin musulunci ya riga ya karbu, ba maganan fa dawo, annabi ya riga yayi rinjaye. Falau qadimna alai, me yasa ba za mu je mu ma wajen manzo Allah mu karba addinin ba? Fattaba'nahu mubishi, fa inna sharafa Muhammadin sharafun lana, ai daukakan annabi daukakan mu ne. Annabi fadan Makka ne, balarabe ne, ya bar Makka ya tafi Madina, ba dan Madina bane, ba dan mutanen Madina bane. Ai mu je mu haɗu da manzon Allah, ai mu ƴan gida ne, sai mun fi dauka akan ƴan Madina. Aka ce wai da arziki a gidan wasu, a gidan kun ma, a ɗakin ku, a ɗakin kun ma, a gun kashe ku na ɗayar. Mana, ai gaskiya ne. Arzikin hannunka shine bayani. Alebur, gaskiya ne wallahi. Wannan Hausar fa wallahi Hausa ce da cike da ilimi. Shekarun baya wani yaro ya fara zuwa kasuwar waya, wallahi sai fara a sa'a. Wallahi yaro ne karami, kankace me ya gina gida, ya saka iyayensa gida mai kyau a garin yake, na san shi. Ya siya mota end of discussion, lokacin farkon fitowar ta end of discussion. Ya je hajji, ya kai babansa umra, ya kai mamansa umra. Aka zo akwai yayansu babba har da farfarsa, bai da konira. Aka zo a neman auren kanwarsu, shi yaron ya tafi sarin kaya lokacin a Legas. Da aka zo shi yaron da yake neman yarinyan ya aiko cewa yana so ya turo magabatan shi, sai babansu ya ce to da sakon ya zo, sai shi wannan babban wani yana gida, sai babansu ya ce to ya kamata idan za a sa lokacin a jira sai wane ya zo, kuma dan kankani ne fa lokacin da shi ba ku yi just bai kai 30 years ba ma, ko 30 wani abu ne, sorry afuwan, just 30, ya ba karami wallahi. Abin sai wane ya dawo, sai shi wannan babban wani sai kishi ya kwashe shi. To baka da kuɗi akwai maganin kishi ne? Shi barin da ya fi ƙarfin ka ɗinka yadda ya fi ƙarfin ka kawai. Sai ce baba, sai ka sa haƙuri. Baban yana cewa to sai an jira wane ya dawo za a yi magana, saboda in ma sadaki ne shi zai yanke, saboda ko ma me ma shi zai yanke, saboda kaga shi zai wa yarinyan kaza. Sai shi wannan wani yake so na girman shi, a gaban shi aka haife shi, a gaban shi aka haifi wannan yaron. Sai ce baba, ba gani ba ga ka? Sai ce in ga ka yin me za ka yi? Wala ya? To ga ka din, to me za ka yi? Kashi wani, to me zai yi? Aure harkar me ne? To ba ka da shi kan, ba ka da magana yi. Sai baban ya ce ni ma ba gani ba, to me zan yi? Da ni da kai duka ba abin da za mu yi, shi mai yin ajira sai ya zo.
ko wai zai faɗa wai an rena shi an wulakanta shi ana so a tozarta shi dan an ga bayi da shi a'a to baka da shi din ba Allah bane mai da kan baka da shi sai kai fara da abin da Allah ya mai da kai ne to daka annabi sallallahu alaihi wasallam Khalid ya san cewa darajar manzala darajar su ne falau qadimna alaihi yauka fa aba alayya ashadda al-iba shi Safwan sai ya ce a'a ba zai je ba yana kiyaye su karcewa ba zai je ba wakala har yake cewa law lam yabqa ghairi min quraish ma tabi'tu abada yace wallahi idan duk quraisha za su musulunta ni kadai wallahi bazan bi Muhammadu ba faftaraqna Khalid yace sai na kyale shi wa qultu nace hada rajulun mauturun yatlubu tha'ran yace wannan mutum ne wanda a fusace yake yana so ya dauki fansan abin da annabi ya masa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe masa dan uwa a Badar annabi ya kashe masa wasu malamai suka ce baban shi annabi ya kashe a Badar da haka wannan kisan da aka masa a Badar na jinin sa yasa yace wallahi sai ya dau fansa ba zai ba dinin annabi ba faqad qutila abu kun ji ba annabi ya kashe babansa wa akuhu da dan uwansa fi badin a filin Badar na Umayyah bin Khalaf barakallahu fi Umayyah bin Khalaf shi ya kashe annabi ya kashe kan ga shi abada da haka yasa yake ganin shi ba zai iya ba kawai a kashe mun mutum ya kashe mun baba ya kashe mun wana kuma zo in yadda da shi to ya ci bilis kenan a can ba zan yi ba thumma taba Khalid qissata islamihi Khalid ya ci gaba da labarin musuluncin sa fa kale yace taraktu Safwana bin Umayyah na bar Safwan dan Umayya wa laqitu Ikrimata bin Abi Jahl sai na je samu Ikrima dan Abi Jahl fa qultu lahu mithla ma qultu li Safwan sai na gaya masa irin abin da na gaya Safwan nawa ya gogi babu wajen ku bani mai wannan daka sai na je na gaya wa Safwan fa qala li mithla ma qalahu Safwan sai Safwan ya gaya min irin abin da shi wannan mutumin Safwan Ikrima ya gaya min fa qultu lahu idwi ma dhakartu laka sai ya ce masa wani abin da nake so da kai ka manta da abin da na gaya maka bashi ba kai ma na gaya maka ce ba za ka bi ni ba ka bar magana daga ni sai kai watsi da ita ni dai zan tafi wa kharajtu ila manzili Khalid yace na tattara na koma gidana fa amartu bi rahilati sai na umarci iyali na cewa kin tsamin abin hawa na an tu'adda a shiryata li ila an alqa Uthman bin Abi Talha cewa ina so in je samu Usman bin Abi Talha ni magana da shi tukunna wa sadiqul lil azku lahu ma yace da dan uwan azkul ma duk abin da ni sai na ga masa ka sa akwai amini kai baka boye mu komai ai shi abokin cin mushe ne yayi akwai aboki haka yi tsakanin kai da shi din ba boye kar ta san kar ne kawai in ka zo din shi open letter zaka mishi wani kaza za a yi ba ya za a yi kaza ne kawai daka thumma tadhakkartu min man qutila min abaihi can kare ce zan je masa magana sai na tuna da cewa fa shi ma abada annabi ya kashe babansa fakaretu zalika sai na kyamaci kai karin jiyan gaya mashi ya gaya min abin da wancan ya gaya min thumma qultu sai na ce wa ma alayya an alqahu wa ana rahilun min sa'ati yace amma kuma fa bai dace gare ni ba in je in same shi bayan na riga na gama shirya yanzu fita zan yi in je in gaya masa bai dace kuma in je in gaya mashi ba ko tunda na gama shirya fita zan yi ko ya shirya ko bai shirya ko ya bi ni da zan fita wa ma alayya ana laqaw fa zakartu lahu ma sara ilayhi min al-amr amma dai daga baya nace kai amina ne bai ka tamboyi mar ba in na tafi ban ga yaro zai ji ba dadi daga kashi ne yanke shawara na je na same shi na ce shi wani ga abin da ne yake fa zan yi wa qultu lahu nahwa mimma qultu li sahibaihi irin abin da na ga innan mutum biyun dishi ma na ga masa fa asra al-ijaba atake ce wallahi kai daidai ni ma shi ina kenan wa adlajna bi suratin yace kawai dare yana yi muka su jama'a mu dauki hanya da daddare suka fita wa fi ma nahnu fi ba'd at-tariqi Khalid yace muna kan hanya tsakiyar hanya muna tafiya iltaqaina bi Amr ibn al-As kawai sai muka da Amr dan As fa qala sai a tsakar daji ba kuma tsakar dare marhaban bil qaum sai yace maraba da wayannan masu zuwan qulna wa bika sai muka ce kai ma maraba fa qala aina sayrukum sai yace ina kuka nufata a wannan tafiyar taku qulna ma akhrajaka anta sai suka ce kai me ya fitar da kai da daddare kai din me ya fitar da kai da daddare kala bal ma akhrajakum antum sai ce a ku dai me ya fitar da ku qulna
ad-dukhul fil islam wattiba'u muhammadin ce mun fito ne mu shiga musulunci kuma bi manzon Allah kala wa dhaka alladhi aqdama ne ce ni ma abin da ya fito da ni kenan kaga an hada hanya fasaban na jami'an atake suka hada kai suka ci gaba da tafiya Madina hatta garin Madina har sai da muka zo garin Madina falaqiyani akhi dan uwana wana yayi marabe zo ya tare ni ai da dadi ai dan uwanka da yana arnanci yanzu ya musulunta waye jika ma jin dadi asre fa inna rasulullahi ukhbira bi qudumika yace Khalid yi sauri mu je saboda an bawo manzon Allah labarin zuwanka fasurra annabi kuma yayi farin ciki wa huwa yantazirukum annabi yana jiran ku zo ku fa asra'atul mashya Khalid yace sai na daga kafa kuwa ni ma ina murna ga manzon Allah ya hayyu ya qayyum Allah ka sa mu ga annabi dan Allah jama'a a ce yau ka taho zaka ido hudu da manzon Allah ka gaya mun wa irin murna ya kamata kai wallahi alazim Allah shaida ne maganar nan har zuciyata nake fada in wallahi alazim za abinda muka mallaka duk a duniya zamu bayar da shi a bamu dama ga manzon Allah wallahi zamu bayar Alhaji ba kai bayarwa ba duk abin da ka mallaka a duniya a ce zaka bayar ka ga manzon Allah ido da ido kai da shi haba kashmoni akwai abin da ya fi annabi ne ya hayyu ya qayyum yace fa ma zala yabtasi ilayya hatta waqaftu alai annabi yana hango ni annabi sai fara mun murmushi har sai da nazo wajen shi na tsaya fa sallamtu bin nubuwa sai na manzon Allah sallama faradda alayya salama bi wajhin taliq annabi ya murna ya an samu tambaya fuska a sake kai wa duk irin sahabban annabi da ya kashi amma musulunta shi kadai manzon Allah ya yi murna ai wancan wanda ya kashi suna aljanna yi kuma shi yazo ya ƙari ne a musulunci fa qultu Khalid sai yace inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah yace ya manzon Allah nayi shaida babu abin bautawa sai Allah shi kadai kuma kai manzon Allah ne fa qala annabi sai yace alhamdulillahi alladhi hadaka godiya ta tabbata ga Allah da ya shirye ka kad kuntu ara laka aqlan annabi ce da na kasance da ina kallon mai hankali wa rajautu an la yuslimaka illa lil khair kuma bai dace hankalinka yana maka komai ba da masu alkhairi wa mundu zalika al-yawm Khalid yace tun daga wannan ranan aqbala Khalid bil Walid al islam bi qalbihi wa lubbihi Khalid ya tattara hankalinsa da tunanin shi gaba ɗaya ba musulunci wajala yandamu ala ma farra min ayyamihi salifa Khalid yake ta nadama bisa sakacin da yayi ma rayuwarsa ta baya yana yaki akan addinin kafirci addinin ƙarya faqala zata marra wata na Khalid sai yace ya rasulullah yace ya ma'aikin Allah laqad ra'aita ma kuntu ashhadu min tilka almawadin mu'anidan anil haqqi ya mazala ka ga dai irin yadda na tsaya ina ta fada da gaskiya a shekarun baya na tsaya tsayin daka a guraben yaki ina ta yaki akan ƙarya fad'ullaha an yaghfira hali mazala ka roƙa min Allah ya yafe min roƙa min